أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا غودي الله من أبو غريش يسري من ساكي هدوى وأن رانا من البركة رانا الجمعة كما أن المسلاتي من تاريه من البركة مسلاتي غلا دنشي بلنو كدو أجيها الجيغاوة وأن مريشي na sha hudu ga watan Ramadan a shekara ta 1443 lissafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine 15 ga watan hudu a shekara ta 2022 na lissafin miladiya wannan zaman mu na uku kenan ko hudu akan wannan aya نعم وفضل الله مدكك وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا منفرد كرن تابين دا من عبد الرحمن بن ناصر السعدي يا أمبتا نتفسير ونن آية كما سبودس أوانسا إن أجبي كمات مشجوني أبو با قرمي سولي مكرن تابو أبين دا زام سامو أشكينا فائدة زام تاشي إنديسي ثم بعدما أمر بعبادته والقيام بحقه bayan Allah ya bada umarni da abauta masa shi kadai kuma a tsayu da haƙƙin sa wato abewa Allah haƙƙin sa to amara bil qiyami bi huquqil ibad to kuma yanzu sai umarni da a tsayu wajen bada haƙoƙin bayi al aqrab fal aqrab kuma wajen bada haƙoƙin bayin ana fara bada haƙƙin wanda suka fi kusa sannan sai wanda suka fi waɗancan kusa ma'ana in aka gama da wanda suka fi kusa to wanda suka fi kusa kuma a bayan su to sai a duba su za a ba wa haƙƙin su mun sha magana a wasu munasabobi cewa in mutum ya kalli
musulunci gaba ɗaya yadda Allah ya gina shari'o'insa ya kasu kashi biyu ne huququl ibadi huququllahi wa huququl ibad ko yawa shine har malam ibnu taymiya yake sanya shi a wata magana da yake cewa al-islam mabniun ala amrayni ikhlasun lil ma'budi wa ihsanun lil makhluqi in ka kalli musulunci gaba ɗayan sa an gina shi ne akan haka ikhlasi ga ma'budi tsarkake aiki a bautawa Allah shi kadai sauran shari'o'i kuma suna da alaka ne da al-ihsan lil makhluq shi makhluqi ba bauta ake masa ba ane masa ihsani ne to kuma shi kuma Allah komai akai masa bauta ce to wannan abun akan sa a gina musulmi to ka iya cewa wannan ayar da wannan abun ta yi mana ishara sannan Allah ya ce to wanda za a fara da su kuma a cikin lissafin al-ibad wato bayi shine iyaye saboda girman iyaye da matsayinsu a musulunci matsayi ne babba kuma ba a wannan ayar kawai ba a wurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala in ya faɗi haƙƙinsa na abauta masa to in za a faɗi haƙƙoƙin mutane za ku ga akan fara da na iyaye har a wasiyar da yawa banu isra'ila da mithaqin da ya karɓa a wurinsu kamar yadda ya faɗa a suratul baqara wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illallah kaga wannan shine haqqullah yawa sannan sai shi wabil walidaini ihsani kaga shi ma da shi aka fara malamai suna cewa gabatar da ma'amuli akan amil a wannan wurin wabil walidaini ihsana ja'a lil ihtimami la lil hasri galibi akan gabatar da ma'amuli ma'amuli shine wanda ya dauki misali a ce wanda ya dau nasaba ko dhamiri ne shi ko ismi ne zahir akan gabatar da shi idan ana nufin hasri hasri shine takaita hukunci lil mazkuri wa nafyuhu anil maskuti anhu ma'ana idan an ce iyyaka na'budu kaga an fara gabatar da iyyaka ba a ce na'budu iyyaka ba na'budu din shine amili shine fi'ilin da ya aiki akan iyyaka iyyaka kuma dhamiri ne na nasaba shine mansubi ko to shi wannan hasr ne me ma'ana hasr shine a takaita hukunci akan wanda aka ambata a kore wannan hukuncin daga wanda ba ambata ba ma'ana kenan an gabatar da iyyaka na'budu an gabatar da iyyaka kafin a faɗi na'budu saboda a takaita bautar na'budu ai la na'budu illa iyyaka ba ma bautawa kowa sai kai kadai amma nan da aka ce wabil walidaini ihsana an gabatar da walidaini kafin a ce ihsana an gane yawa to shi wannan lil ihtimami la lil hasri saboda nuna muhimmancin iyayen ne ba hasr ba li anna al ihsana yutlabu li kulli ahad an gane yawa domin kyautatawa haƙƙin kowa ne a kyautata masa a kyautata ma iyaye a kyautata wanda ba iyaye ba a kyautata wa makota a kyautata wa yaya don haka wannan gabatarwar da aka yi na iyaye kafin a ce ihsanan shine taqdimul ma'muli 'ala al-'amili shi wannan min babi al-ihtimami ne ko ba maganar hasri bane ba a cewa an takaita kyautatawa iya iyaye za a yi wa a ba iya su za a yi wa ba kun fahimci dai maqsudi to sai ce ai ahsinu ilaihim ma'anar abinda ake nufi ku kyautata musu su iyaye bil qawli al karim da magana mai karimci mai dadi ta girmamawa ba a magana ga iyaye uwa ko uba ba a yi musu magana mai gautsi ba a yi musu magana da ɗacin rai da zuciya da fushi da ƙunƙuni ballantana abun ya kai ga zagi ko cin mutunci
mafi karancin abu shi Allah ya hana yayi nassi a kansa wala taqullahuma uffi wanda wannan akhdan bi mafhumil muwafaqa yana nuna mana cewa in an hada in an hana ka ka ce wa iyayenka til ko kai fushi ko kai kunkuni ko kai tsaki to abin da yafi wannan shi yafi cancantar a hana ka yau don haka baka bukatar ka ce kana neman nassi akan hukuncin zagin iyaye Allah ya hana a zagi iyaye ya hana a doki iyaye to ba sai an faɗi wannan lafazin ba kawai wala taqullahuma uffin ya isa tunda uffin bai kai zagi ba uffin bai kai duka ba uffin bai kai cin mutunci ba tsaki ne an ce kar kai wa iyaye fa min babin aula abin da yafi ci da cin mutunci da zagi kar ai musu wannan shine fahwa al-khitab shine mafhumul mukhala al muwafaqa kamar yadda daliban ilimi duk kun sani ma'ana dai abin da bai kai wannan ba ma an hana ka to ina ga abin da yake yafe shi don haka haramun ne mutum ya yi iyayensa maganganu marasa kyau wal khitabul latif abin da zai yi shine magana mai taushi ba a mayar wa iyaye amsar magana da wani irin jiji da kai kamar kai ne ka haife su za ka ga wani in yana magana da iyayensa ba ka iya bambancewa da irin maganar da yake wa abokansa wannan ba daidai ba ne yawwa aboki daban uwa da uba kuma matsayinsu fa yafi matsayin duk wani ɗan adam da kake tsammani yake da alaƙa da kai bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma babu wani da ya kai iyayenka haka kar ka bari a rayuwarka ya zama cewa iyayenka kana yi musu abin da ba daidai ba wanda dai za a iya lissafa shi a matsayin rashin kyautatawa qawlan wa fi'lan wal fi'l al jamil kuma kai mu'amala da su da aiki mai kyau a aikace mu'amalar da zaka yi da su ta zama mai kyau ce su ce kai ka je ka yi su hana ka ka hanu sai fa idan abun yana da alaka da haƙƙin Allah in Allah ya hana abu su ce je ka yi to anan kuma ba za ka yi da abu amma duk da haka ba za ka gaya musu mummunar magana Allah ya hana a yi shirka da shi in suka ce ka yi shirka wala tuti'huma Allah sai nassi anan dan kar ka zo ka ce an bar maka ijtihadi tsakaninka da iyayenka komai za ka yi anan nassi ne in ya shafi shirka to kuma nan kuma su ma sun shiga cikin hurumin da ba nasu ba zaka kar ka yi da'a ka bauta wa wani wanda ba Allah ba ko umarni ne na iyaye duk umarnin da ya saba wa na Allah to ba a yi amma duk umarnin da bai saba ba to wajibinka ne kuma ka yi yin wannan kuma biyayya ce ga Allah da'a ce ga iyaye kuma bauta ne ga Allah an fahimci abu tilas ne ka yi da'a ga iyayenka sannan yace bi ta'ati amrihima da da'a ga umarninsu wajtinabi nahyihima da nisantar abin da suka hana wal infaqi alaihima da kashe dukiyarka dangane da su a haƙƙinsu ciyarwa da tufatarwa da shayarwa da mazauni duk abin da suka rasa haƙƙinka ne wajibi ka taimaka wa iyayenka daga dukiyarka dukiyarka wadda kake so ba dukiyarka wadda take guntu ba shi yasa aka hana mutum ya bai wa iyayensa zakka domin zakka hufala ne kamar dusa ce daga cikin dukiyarka haƙƙin mabukata ne su ko iyayenka sun fi mabukata muhimmanci a gunka kar ka haɗa su tare da mabukata su wajibi ne daga cikin asalin dukiyarka ka ci da iyayenka ka tufatar da su duk irin abin da Allah ya hore maka kar ka yi tsammanin za ka kai wata rana da za ka aikata abu dangane da iyayenka abin da za ka saka musu abin da suka yi maka duk abin da ka zama duk abin da ka mallaka ba za ka saka wa iyayenka abin da su suka yi maka ba abin da suka yi maka tun wahalar haihuwa tun tarbiyyar farko ba ka da hankali komai su suke ma su hana kansu bacci saboda ka kwantar da hankalinka duk waɗannan abubuwan da lissafa su za a yi sun fi ƙarfin lissafi rubuce-rubucen malamai akan wannan kun sani suna da yawa
in kowace mas'ala anan za a sai a tsaya a bata haƙinta da nususin ta to ba za mu gama wannan ayar ba sai bayan watan azumi amma saboda zance akan sai yana da yawa ishara ce wannan asalin ginshiki ne da yake magana akan waɗannan usul usul ne na awamir na huquq wanda idan ka fahimce shi to haƙin kowa kuma zai shigo dan haka yace wa ikrami man lahu ta'alluqun bihima to kaji ba iya wannan ba ka girmama duk wanda yake da alaka da mahaifinka duk wani wanda yake da alaka alaka ta nasaba ta jini wan babanka ne kanin babanka ne shi da babanka dan uwa da dan kani suke ko da ba gida ɗaya ba dan uwa da dan kani suke suna dai da haula ɗaya ta hada su kaga dai ta ina ka san shi ta hanyar mahaifinka to shi ma ka girmama shi saboda mahaifinka haka nan mahaifiya har kawayenta ana girmamawa har abokan mahaifinka ka girmama su wannan duk umurni ne na addini wanda da duk wannan ana yi ko yanzu duk yayi rauni abokin baba wani ma ina ruwan sa ma da shi a zamanin yanzu yara daiwa ba ruwan su da wani zancen wannan abokin baba na ne baban ma yaushe ya fita a hannun wani dan ballantana abokinsa to da dan uwan babanka na jini da dan uwan mahaifiyarka na jini da duk masu alaka da su wajibi ka girmama su saboda mahaifan nan naka da darajar da suke da ita idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tuna kawayen matarsa Khadija saboda kaunar da yake mata ya aika musu wani abun alheri to ina ga zancen mahaifa haka duk wanda yake da alaka da wani wanda kake so ai tuna wanda kake so din ne ko da ya rasu misali a ce mahaifinka ya rasu sai ka ga wani abokinsa tuku yana buƙatar taimako ka ji cewa hidima kake wa babanka wajen taimakawa wannan ka yi abin da za ka samu lada ta hanyarsa haka shi yasa nan ya sanya shi da lafazin umumi binnan ikramu man lahu ta'alluqun bihima ka girmama wanda yake da alaka da mahaifinka wasilatir rahimi allati la rahima laka illa bihima da sadar da zumuncin da baka da wata wani zumunci sai ta hanyar su ma'ana duk zumuncin da ta hanyar iyayenka ya samu to wannan zumuncin kar ka bar shi koda iyayen ba sa nan ka sadar da shi kamar da dai wannan zancen ya shiga cikin abin da na ambata yawwa mahaifiyarka tana nan ko ta rasu to kannanta duk iyayenka ne mahaifinka yana nan ko ya rasu kannansa da yayyensa ita ma wancan kannan da yayye da duk yan uwa ka dauka kamar mahaifinka ne yanzu da rai ka girmama waɗannan bayin Allah ka sadar da zumuncin da ke tsakaninku walil ihsani diddani shi ihsanin nan yana da ziddi biyu kishiyoyi guda biyu ihsani yana da kishiya nawa guda biyu al-isa'a wa adamul ihsan to kun gano wannan zancen al-isa'atu munanawa kishiyar ihsani ne dayan kuma shine adamul ihsani rashin kyautatawar to shi ma kishiyar kyautatawa ne a ai akwai bambanci tsakanin wancan da wannan ko ba bambanci yawwa rashin kyautatawa abinda ake nufi ba ka aikata masa aikin rashin kyautatawa ba wannan sunansa isa'a an gane amma ka kame hannunka daga kyautatawa ya kamata ka kyautata wajen bazili wajen miƙawa bayarwa taimakawa wajen magana mai kyau sai ka kame baka yi ba baka faɗi mai kyau ba ba kuma saboda ka faɗi mummuna ba a'a ka kame baka faɗi ma mai kyau ba ka kame baka aikata mai kyau ba to wannan adamul ihsani to adamul ihsani ma ziddi ne na ihsani sannan kuma isa'a din ita kanta ka aikata ta ka munana kenan to shi ma kishiyar ihsani kun gane wannan fiyo yawwa walil ihsani diddani al-isa'atu wa adamu al-ihsan wa kilahuma manhiyun anhu kuma kowanne ɗaya daga cikin wannan abu ne da aka haramta an hana ka kai naka haƙƙi dai na iyaye
ba sai mun tsaya a kansa ba albarkar mutum tana albarkar iyayensa ma'ana tana cikin albarkar da'ar da yawa iyayensa zama da su lafiya da kyautata musu din nan zai bi ka har ƙarshen taka rayuwar kullum malami suna ba da kissar wani bawan Allah da aka hango shi ɗansa yana dukansu yana bal da shi ya fito da shi gida ya angiza shi ya kifa da fuskarsa ya sa ƙafa ya danƙara masa duka aka taru me ya faru waye wannan ya akai kaza ya akai kaza sai ce ku bari shi uban aka ce wannan ba ɗanka ba ne ya ce ɗana ne ya ce to me ya faru yake ma wannan ya ce yadda kuka ga na yi masa ya yi min ɗinnan haka ne wa mahaifin ma'ana lokacin da shi ma yana saurayi kamar wannan irin wannan treatment ɗin wannan mummunar mu'amalar haka yi wa mahaifinsa to shi ne kuma Allah ya yi masa kamata dinu to danu waje za ku sayyatin sayyatun mithluha to yanzu wannan fa a ce mahaifi ne mutum ya yi masa wannan idan zai samu alheri a duniyan nan tun a duniya gashi Allah ya nuna masa a duniya ɗanka ya ci mutuncinka saboda mai ashe ka taɓa yi wa mahaifinka wannan abu da aka a kiyaye wannan zamanin da muke ciki yanzu ba magana ce ta wayewa wai ai zamani ya canza don haka tunda zamani ya canza yadda ake mu'amalar ma dole ya canza mu zamaninmu yana cikin wannan littafin yau a cikinsa za mu haskaku ɓangaren ibada da ɓangaren mu'amala abinda ake so a aikata da abinda ake hanawa haka zai zauna muna amfani da shi har kiyama ta tashi babu wata wayewa da za ta zo a ce yanzu kafi da wayewa kuma shine ka yi abinda ka ga dama ka ɓata wa iyayenka rai sam wannan ba karɓaɓɓen abu ba ne a musulunci cakuɗi da waɗanda ba musulmi ba wanda ya mana tasiri da kuma tasirin kallace-kallace muna ganin yadda masu fina-finai daban-daban suke karantar da mutane wulaƙanta iyayensu sai wai in an magana dan me suke wannan sai sai ai wai haka ake a society su so suke su nuna mutane cewa ba daidai bane kun ba sani ba shi dan adam yana tasirantuwa ne da abin da yake gani yana ganin abu ga wani ya kila ma wani bai ga farkon ba bai ga ƙarshen ba bai san ya aka kare ba shi dai iya wannan ya gani acha wannan babansa yayi wa abu kaza shi da ma ana yi wa iyaye haka yau ya gani gobe ya gani jibi ya gani a hankali sai ya ɗauka abu ne normal kamar da kuke cewa don haka a kiyaye ɗaukar wani abu na tarbiyya daga kallace-kallace babu abin da za su umarce ka da shi wanda shari'a ba ta umarce ka ba indai alheri babu abin da za su hana ka wanda shari'a ba ta hana ka ba indai sharri ne annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin haƙƙinsa akan al'umma kamar yadda ya ambata shine babu wani annabi face haƙƙi ne a kansa ya shiryar da ya kuma nuna wa al'ummarsa alheri mafi alherin abin da ya sani zai amfane su sannan ya nusar da su ya faɗakar da su daga barin abin da shi ne mafi sharrin abin da zai cuce su to annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gama wannan da aka baka buƙatar ɗan wasan kwaikwayo ko ɗan fim ko ɗan wani tunani daban a ce shi zai koya maka values ɗin da za ka rayu a kansu ka koma ka yi karatu ka zauna da malamai ka yi tambaya duk abin da Allah zai yarda da shi to Allah ya gama faɗarsa na'am a zamaninmu akwai sabon abubuwan da da babu su na halaye marasa kyau to duk sun shiga cikin umumin abin da Allah ya hana babu wani abu da ba a yi zancensa ba ko ba da sunansa ba to cikin general suna na abubuwa yanzu misali a wannan maganar da muke in an ce kyautatawa ai ba su ba list za a yi ko na kyautatawa ba a ce gaisuwar kullun da safe kyautatawa ce ko sai a masa sukarin shan koko kyautatawa ce ko sannan a zo a yi zancen sai a masa riga da sauransu zuwa a gaishe shi zuwa a gaisar da gyatuma sai a mata goron ran juma'a sai a mata kayan sallah in aka ce waɗannan abubuwan duk sai an lissafa su ai littafin ma ba zai ɗauke su ba amma in aka ce al-ihsan wa bil walidaini ihsana kuma aka san shi da na kira
to shikenan kai aka baiwa aiki duk abin da yake ihsani ne ana neman sa a gunka duk abin da yake kishiyar ihsani ne manhiyun anta anhu yawa an hana ka aikata shi yawa ko da baki ne ko kuma a aikace wabi zil qurba haƙƙi na biyu bayan na iyaye shine zil qurba zi bi ma'ana sahib nan in mun lura ihsanan ta yi ta'addi bil ba'i ahsin da nan abinan a larabci akan ce ahsana Allahu ilayka ko ahsin ila walidayka ko ahsin ila jiranika ihsin ila fulan ahsin ila fulan sai ta yi ta'addi da me da ila to amma nan ta yi da me da ba'u yawa shi wannan malamai suka ce shi ma saboda ƙarin nuna muhimmanci da kuma mulazama da dawwama akai wa bil walidaini ihsan ma'ana kadimanci wannan abun kada ka taba rabuwa da kyautata ma iyayenka to haka nan zil qurba suma ahsin bihim suma ka kyautata musu ya zama da'iman siffar ka ita ce kyautatawa ga ma'abuta kusanci al qurba fu'ula ne yawa fu'ula bi ma'ana al qaraba abinda ake nufi sune dangi na jini yan uwanka ku duba ku gani bayan an gama da iyaye sai aka bar kan kuma dangi na jini duk wanda yake akwai alaka tsakaninka da shi ta jini duk abinda zaka iya lissafawa wane ta ina ka san shi a yanzu a cikin mu nan kowa ya san da shi da wane ga inda ya fara sanin sa Allah kalla dai ka tuno ranyo shi ka fara ganin wane kuma me ya hada ku ko da baka san alakar ba ko baka san alakar ba ka san dai a wuri kaza ka san shi to kana bukatar ka je ka tambaya a gida ni wane ta ina muka hadu da shi ne wannan kuma yana cikin abubuwan da suka yi mana rauni a zamanin yanzu sun mana rauni satin da ya wuce ne ko kwanan nan muke zance da wani daga cikin bayin Allah a nan yana magana irin wannan cewa a zamanin yanzu muna bukatar ƴaƴanmu mu zauna da su mu rika fassara musu alaƙoƙin da suke tsakaninmu da dangi da suka gabata da waɗanda suka rage masu rai yaran yanzu ba ruwansu abinda suka sani kawai gidansu da uwarsu da ubansu sai siblings ƙanne da yayye wannan su suka sani waɗanda suke gani kullum ma'ana wannan ɗan ƙaramin family unit ɗin ɗan ƙaramin unit na family shi kawai suka sani amma cewa mahaifinka da shi da wani uwa ɗaya uba ɗaya suke mahaifinka da shi da wani uba ɗaya suke sai ka ga mafi yawa yanzu saboda yawan da muke da shi duk ba a ma alaƙa da juna sai ka ga ƴaƴan wane ba su san ma ƴaƴan wane ba haka muke ko ba haka ba saboda kowa da ƴaƴansa da yawa shi fa su yayyan su iyayen namu da wane uwa ɗaya uba ɗaya to wannan yayi zuriyarsa wajen mutum 50 wannan ma yayi zuriyarsa wajen mutum 50 in ka zo ka ce wannan ya faɗi sunayen ƴaƴan gidan wane kakaf ba zai iya ba ko me za a yi masa bai iya ba me ya jawo wannan raunin alaƙa tsakaninmu ko ya koma gidansa irin na turawa daga shi sai iyalansa ba a kuma ƴan ziyarce-ziyarce me yasa aka shar'anta mana ziyarce-ziyarcen nan na sallah yawan juma'a da ake na al'ada yanzu ana yi ba a yi ba a yi yanzu ba a yi da mu duk juma'a za ka tashi sai ka je ka ga da gogo da inna da wace ce duka je ko da za a sa maka wani abu aljihu ko ba a sa maka ba dai ka je kuma kai ka san gidan ƴan uwanka ne wannan wannan musulunci ne ba al'adar ba haushe ce kawai ba yawa a dawo da shi domin ko ba komai ina ce mun yarda cewa ran juma'a idi ne na usbu'i tunda za a tafi sallar juma'a a dawo to ba laifi bane ko juma'a ka kai ziyara ba laifi bane juma'a ka gaida wani ka gaida wani ka aje ƴan canji aljihunka yara sun zo ba su har ya girma ba zai manta ba ka taba ba shi wani abu
wannan bayarwar da ake tana da ma'ana sosai ya kamata da Allah a kyautata alaƙoƙi tsakanin juna wannan kuma yana cikin wannan haƙƙi ba sai an mana nasi a ce da gidan wane da gidan wane da gidan wane ba a'a kawai wabidhil qurba kawai ka je ka nemi ƴan uwanka kawai to kuma me ye ma'anar wabidhil qurba ai wa ahsin ila dhil qurba ka kyautatawa duk ma'abucin alaƙa da kai dan uwanka dan uwan mahaifi dan uwan mahaifiya ka neme shi ka san waye shi kuma ka kyautata alaƙa da shi ba a ce in an yewa ba a ce kowa sai ka bashi wani abu ba ai alal aqalla a ce a wayarka kana da duk danginka kana da lambobin su ka aje alal aqalla ko baka je ba za ka buga waya ran juma'a da safe an kwana lafiya kaza da kaza ko washe gari ba lalle sai juma'ar ba a kullun ai zumunci yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace sai ce aidan ihsana ai wa bizil qurba aidan ihsana shi ma an muku umarni da kyautatawa dangane da dangi na kusa wa yashmalu zalika jami'al aqaribi wannan ya kunshi dukkan danginka qarbu aw ba'du kusa sosai suke da kai ko sun danyi nisa wani ma zaka ji yanzu wani a yaran yanzu in ka zauna da wani ka tambaye shi meye bambancin goggo da inna da yafendo da yagolgol ko gaba ɗaya ba mu sani ba duk mun koma da turanci ma muke faɗar su galibi ai anti na ce duk mun koma anti meye bambancin kawo da baffa duk yara da yawa ba su sani ba to duk kuma wannan sakin waɗannan abubuwan ne wanda idan har ba a koma gare su ba kuma sai ka ga an bar haƙoƙi sun tafi yau bi an yuhsina ilaihim bil qawli wal fi'l su ma waɗannan duk ka neme su ka kyautata musu bil qawli wal fi'l da magana ta baki da kuma a aikace wa alla yaqta'a rahimahu kada kuma ka yanke zumuncinka bi qawlihi aw fi'lihi ko da furucin baki kace ni da gidan wane ai har abada shi din meye ne meye ya tabe mu meye ne ina sai dai dama ta wajen wane muka hadu to shi ma ya mutu wannan shi meye ne ba daidai ba ne duk wanda kuka hadu da shi ta jini ai ba a canja jini ko ka taba jin wani ya canja jini babu nasaba ba a canza ta babanka shine babanka duk matsayinsa a cikin al'umma duk rashin matsayinsa dole kai alfahari da shi mahaifiyarka ita ce mahaifiyarka ba ka da abin alfahari da ya kai ta to haka da dan uwanka wan babanka kanin babanka dole ka girmama shi dole ka dauke shi mutum haka kannanka ba wani lokaci da zaka ce wani dama to me ya hada ne wai har ka ji ana zance ai abin da ya hada ya raba abin da ya hada din nan a hade yake ba wanda ya isa ya raba shi dan wani ya mutu baya raba zumunci an gane la'alla ka ce samuwarsa da rai ta karfafa zumunci saboda shi yafi kowa damuwa a cikin ƴan uwan amma dan ya mutu alaƙar tana nan sai wani ya hau muhallinsa ya zama shine shugaba da jagoran da zai rika tsima ƴan uwansa akan kyautata zumunci don haka kada ka yanke zumunci duba ku gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana sosai akan sadar da zumunci da har ya ambaci cewa yana ƙara shekaru a duniya zaka karka bari ka yi watsi da zumuncinka sadar da zumunci yana ƙara shekaru zai sa ka daɗe a duniya in kana sadar da zumunci Allah ya samu dace sannan ya ce walyatama da marayu marayu allazina faqadu aba'ahum wa hum sigha definition din maraya ta'rifin sa bayanin ma'anar maraya shine duk wanda ya rasa mahaifinsa alhali yana karami eh an dangana abin da mahaifi saboda abin yana da alaka da magana kulawa ne ko yau eh duk wanda babansa ya mutu tun yana karami to ne shi ake cewa maraya eh to lalle su ma ya zama a cikin kasanka na kyautatawa bayin Allah ka sanya su a ciki ko da ba kada wani ya ce to ana nufin
marayu da suke da alaka da ni to in wannan ne haƙin su biyu ne akanka wanda suke da alaka da kai sun zama zul qurba ko ko da wil qurba kuma sannan me yatama don haka haƙi biyu ne suke da shi akanka nan ana zancan marayun wani gidan marayun wani dangin marayun wasu ungur marayun da baka da alaka da su ta jini to su ma Allah ya dora haƙin su akanka ka taimaka musu don haka a taimaka marayu falahum haqqun alal muslimin ka gani haƙin su akan dukkan musulmi ne sawa'un kanu aqarib aw ghairihi ko suna da alaka ta kusa ko ba su da alaka in suna da alaka ta kusa to kun ga sun shiga wancan kamar da muka ambata suna da rabo biyu rabo na dawul qurba da raban su kuma na yatama bi kafalatihim to su ya ake ihsanin gare su daukar nauyin su shine kafala ba ta adoption ba ka ce ka mai da dan wani danka ba wannan ba tunda wannan shari'a ta hana amma ka je ka dauko nauyin sa wannan al'ada da yanzu mun daina ta ko kowa na ganin cewa shi nasa ma sun masa sun ishe shi ko ba karamin aikin alheri bane wane ya rasu ya bar ya ka je ka dau ɗaya ka ce wannan ni zan rike shi da makarantarsa da komai nasa har ya girma ladan da ke cikin irin wannan aikin wallahi ba karami bane mu yanzu a zamanin yanzu zaka ga ba zancan wai na nesa ba a'a na cikin gida mahaifi ya rasu ga wan mahaifin yana nan ko kanin mahaifin yana nan sai ka ga an bar matar gidan da ita da ƴaƴa 11 kannan mijin nan nata da yayyen mijin nan suna da damar su raba ƴaƴan nan wannan ya dauka wannan ya dauka amma sai ka ga ba za a yi ba ko an yi kuma sai sun sha wahala wajen nuna bambanci sun yi nadama in sun girma sai sun gane cewa ashe fa ba gidansu bane wannan abin duk ba daidai bane ya kamata yadda zaka kula da ƴaƴan da ka haifa to ƴaƴanka ma waɗanda suke kaninka ko wanka ya haife su bayan ya rasu ka ɗauke su kamar naka kuma ai dama naka ne in ana zancen aqila dangane da su su waye aqila anta minhu kana ciki waɗanda ko diya aikin barna ya jawo da za ta biya diya gunka za a dawo kuma dole ku ne dai masu nemowa diyan nan ku bayar haka don Allah a daure waɗannan abubuwan fa'idar wannan wa'azin kenan da faɗakarwar da karanta waɗannan ayoyin don mu tuna cewa yanzu mun yi wasa da waɗannan abubuwan dole mu dawo kansu mu kula da danginmu mu kula da ƴaƴan danginmu waɗanda aka bari marayu wa birrihim da kyautata musu wa jabri khawatirihim da kuma kyautata halayensu da wato abin da ya ɓaci na halinsu ku gyara jabru shine gyara khawatir kuma abin da yake damuwarsu da ta kwakwalwa da damuwa ta zuciya duk abin da ya dame su to kai kokari ka kintsa musu shi ma'ana dai qada'i hawa'ijihim a biya musu bukatunsu kuma in suna cikin wata damuwa komai kankantata to ka shiga ciki su ji cewa suna da kai su ji cewa suna da kai kai din nan zaka iya tsaya musu a cikin irin dai tsayawa ta duniya da dan adam zai tsaya wa dan uwansa dan adam to suna ji da kai wa ta'dibihim da kuma ladabtar da su wa tarbiyatihim da kuma yi musu tarbiya shi yasa daga cikin abin da zai taimaka mana dan uwa musulmi aure da muke a zamanin yanzu mu yi kokari mu ilmantar da matanmu da muka aura mu nuna musu muhimmancin danginmu an gane ko rasuwa ce ta zo matarka ba za ta ce iyayenta kawai ta sani za ta ji cewa wannan ɗan uwan mijina ne kuma su ma ɓangare ne da bai kamata in wulaƙanta su ba ko ba ƙarfin da za a yi musu wani abu alal aƙalla magana mai kyau da kuma cewa su naka ne kai nasu ne wannan abin yana taimakawa sannan ya ce wa tarbiyatihim da yi musu tarbiya ahsana tarbiyatin mafi kyawun tarbiya fi masalihi dinihim wa dunyahu a maslahohin da ya shafi duniyarsu da addininsu duk abin da ya kamata a kyautata mu marayu to a kyautata musu alhamdulillah waɗannan ayyuka da ake a zamanin yanzu na kafa ƙungiyoyin kula da marayu wannan abu ne mai kyau da
in mun lura da yadda zamaninmu yake ana buƙatar irin waɗannan ayyuka kuma irin waɗannan ƙungiyoyi ba sa kaɗan eh ba sa kaɗan za a iya yin su ko ina in kowace unguwa ai na taba faɗi a wannan darasi wasu shekaru in kowace unguwa za su kafa ƙungiyar marayu da taimakawa da tallafawa marayu ba matsala aka samu in kowanne masallaci za su yi kuma ba buƙatar a yi ƙyashi wannan na masallaci kaza ne ba ruwanmu da su wannan na kaza ne wannan duka gona kar a koma jahiliya ba ta asubanci ake ba duk ƴaƴanmu ne duk mu rungumi juna duk mu taimakawa juna kuma duk wanda za a ba shawara a ba shi kada a kyamaci juna kar a samu wata matsala tsakanin juna Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka wal masakin wal miskin ko aka yi sa ko wal masakin na'am wal masakin da kuma miskinai miskini ana ce masa miskini li'anna al-faqra askanahu yau maskana shine kaskanci kaskanci idan talauci yawa mutum yawa sai ya zaunar da shi ya kaskanta shi shine ake nufi da miskini an gane alladhi askanahu al-faqru to mun yi magana akan gashi nan ma yace wa humul ladina askanatuhumul hajatu wal faqru sune waɗanda bukata da talauci suka wato kaskanta su sannan yace falam yahsulu ala kifayatihim ba su samu abin da ya wadace su ba sune talakawa wanda ba shi da abin da ya wadace shi su a yanzu suke da abin da ya wadace su kusan mafi yawan aidi talakawan ne kenan da fakirai da miskinai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin lamarinmu Allah ya yassare wa kowa damuwa da ta dame shi duk kuncin rayuwa da ake ciki muna roƙon Allah maɗaukaki ya fidda mu daga ciki duk wanda ke cikin wata damuwa ya kasa faɗa ko ya faɗa ya Allah muna roƙon ka Allah ka sauƙaƙe masa lamarinsa wanda ba su da abin da za su ci da wanda ba su da abin da za su sha ruwa da ba su da abin da za su yi tsohuwar ba su da kayan sallah ba su da meye ga ƴaƴa da yawa ya Allah muna roƙon ka ka yassare musu Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka arzikinka mai yawan nan Allah ka ba su dama ka tausaya musu kuma ka tallafa musu ka buɗe musu duk hanyar da za a samu alheri talauci ba shi da daɗi shi yasa har annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari daga talauci da kafirci wannan gaskiya ne to amma kuma duk da haka kar mutum ya bari saboda zancen talauci ya fita daga hankalinsa yawa yayi hakuri ya kuma nema insha Allah ta'ala Allah mai arziki ne yalwataccen arzikin da baya karewa kuma in ka nema zai baka a ci gaba da neman abun Allah a kuma ci gaba da bin sababi a nema insha Allah ta'ala Allah zai yassare kuma sannan kada hankali ya daga na nema na rasa ba ni da kaza kamar yadda muka yi magana a wancan mako da ya gabata kada mutum ya rika jin haushin ubangiji Allah ba a jin haushinsa to na me idan za ka ji haushi to ba Allah za ka ji haushi ba wanda ma za ka ji haushi ba haƙƙin kowa ka ji haushinsa ka nutsu ka kwantar da hankalinka alal aqalla ka duba ka ga cewa kai ma ka fi wani wani ita ce makarantar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu a cikinta dangane da mu'amala da talauci yawwa ka duba a cikin rayuwarka a garinku a layin unguwarku ai ba za a ce kai ne the worst mutum ba akwai waɗanda ka fi su wasu fa in ka duba suna asibiti a kwance babu kuɗin magani wani numfashin ake nema an rasa wani ta hanyar wayoyi da tube-tube da abin nan pipe-pipe ake sa masa abinci kai kuma ga ka kallau ka tako da kafarka ka bi gun tafsiri amma fa yunwa ta shiga ma ciki baka san inda nan gama zaka samu ba insha Allah Allah zai yassare maka to da haka kullum mu koma zuwa ga Allah a kyautata wa miskinai waɗanda ba su samu ai falam yahsulu ala kifayatihim ba su samu abin da ya ishe su ba wala kifayatu man yumawinuna ko kuma abin da zai ishi waɗanda suke ɗaukar nauyi yumawin at-tamwin shine provision waɗanda suke providing for waɗanda suke taimakawa su ma suke ɗaukar nauyinsu ma'ana ba su da abin da ya ishe su ba su da abin da ya ishe su su da iyalinsu to waɗannan su ne miskinai fa amara Allahu ta'ala bil ihsani ilaihim Allah madauki umarni
akyautata musu bi saddi khillatihim ta hanyar a toshe musu kucikar talaucin su da bukatar su wa bi daf'i faqatihim atunkude bukatar su da talaucin su wal hawwi ala dalika da kwadaitarwa akan wannan Allah ya kwadaitar ayi wurare da yawa wal qiyamu bima yumkinu minhu da kuma wato abinda zai yiwu na irin wannan to a aikata shi duk abinda zai yiwu na wato daukar nauyi da taimakawa waɗannan miskinai to ayi babu irin lokacin da ake bukatar wannan irin wannan wata da muke ciki wato watan Ramadan ba saboda mutane suna bukatar canja abinci ba ko saboda suna bukatar kayan sallah ba a'a saboda mudha'afar ladan da ake a wannan wata ninka ladan da ake shi yasa kake ga wasu har suke jinkirta ba da zakkar su ya zama a watan Ramadan saboda in a watan Ramadan ka bayar ninkin ba ninkin ba ninkin kari akan kari za a ninka maka kuma kowa yana son wannan ninkin ba ninki don haka kai kokari ko tsagin dabino ka samu yau dan Allah ka fidda ruwa daga cikin rayuwarka babu matsala a gun mutum wallahi irin ruwa ruwa kuma hali ne mummuna da in mutum yana yi ba wanda yake wa sai kansa domin in ka bayar Allah zai baka ashe in ka hana wa ka hana kanka ka hana in kana da wayo wallahi zaka dauki abubuwanka kai ta bayarwa wannan shine wayo sai kaga wani mutum yan dauka yana bayarwa sai wasu ce ka zo ne ba shi da wayo ya dan samu ya dan sai gida ma ko dan sai mota ya kasa duk abin da yake kai sai ta bayarwa wannan kai sakarai haka zaka ji suna fadi wayan ku mai gaya masa wannan shine sakarai wannan abin da zaka tara a duniya ya bawan Allah ina zaka je da shi ba fa inda zaka tafi da shi duk abin da ka mallaka amfanin sa shine a wannan duniyar kaga kai abin da zai haifar maka wani abu a lahira shine ta hanyar bayarwa shi ko wanda ka dinka kaya da shi da wanda ka ci to anan duk za su zo su halaka kai bayan gida sun kare kaya su mai da kai da mai wanki duk kun kashe su an wanke an goge sun kare saura me sai abin da ka baiwa wasu to ladan sa shi kuma sai ya ajiye maka ashe in kana da dabara ka taimaka ma miskini ka taimaka ma mabukaci wal jari dhil qurba wal jari dhil qurba da kuma makoci makocin kuma ma'abucin dangantaka makocinka ne kuma dan uwanka na jini to shi ake nufi anan wannan ya shigo da mu kan muhimmancin kula da haƙƙin makoci ko yawa musamman kuma a ce makocin yana da alaka da kai to ko ba shi da alaka da kai akwai haƙƙinsa da Allah madaukaki ya dora kamar yadda zai faɗi a binnin jumla ta gaba wal jari dhil qurba ay al jari al qarib alladhi lahu haqqani shine makoci makusanci kusanci ba physical kusanci yake ne na gidanka yana jikin gidansa gidanka yana kallon gidansa ba shi ake nufi al jar dhil qurba al qurba nan ana nufin wancan kamar da muka ambata na farko ma'abucin dangantaka ta jini yawa dan uwanka ne wanda ke halaka ta hada ku kuma sannan gashi gidansa kusa da naka to shi wannan shi ake nufi alladhina hu haqqani yana da haqqi biyu haqqin qurba haqqin qaraba da kuma haqqul jiwar gashi ne ya fada haqqul jiwar wa haqqul qarabati falahu ala jarihi haqqun wa ihsanun raji'un ila al-urfi to shi akan makocin nan nasa danginsa yana da haƙƙi wanda yake koma zuwa ga al'ada abinda aka sani al'adance ka kula da shi karka cutar da shi cutarwa iri karka cutar da shi da bakinka karka cutar da shi a aikace da bakin naka ko zagi ko a aikace ka sa masa kaɗa-kaɗa ka dame shi baya so ya ji wani abu amma ka tilasta masa sai ya ji ka riƙa je ko masa shara ƙofar gidansa wani abu na wari daga gidanka ya riƙa zuwa gidansa duk inda za ka yi ka toshe masa ya ji damuwa a kanka to ka yi ƙoƙari ka ɗau matakin karka aikata kuma wannan abu duk abin da zai yaba maka a kai ya ji daɗi ya ce kai wani san barka Allah saka da alheri to ka aikata shi wannan shi ne ma'anar wannan hukuki ɗin sannan ya ce وكذلك والجار الجنوب دا مقوشي وند يكي مني سنشي أجيني يوه مقوشي
akaga tunda dama an ce masa makoshi ai a kusa yake da gidanka shine mai physical mene kusanci yawa wancan zil qurba shine kuma mai alaka ta jini to wannan aljunub shi kuma manisanci wanda yake babu alakar jini tsakaninka da shi amma gashi a kusa da gidanka kaga kenan ya zama iya makoci makoci ka ce kai ta hada ku to shi ma wajibi duba ku ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha magana akan makoci yana cewa mala'ika jibrilu bai gushe ba ya nemi wasiya da makoci har sai da naji kamar za a saukar da wahayi a ce in makoci ya mutu makocinsa ya gaje shi saboda girman yadda ake ta magana akan makoci karka bata masa rai karka sababa masa damuwa ka kyautata masa ka ji yadda shi alheri karka zage shi karka ci mutuncinsa Allah kyauta Allah in ka tuna yadda Allah madaukaki ya tausaya mana ya ba mu waɗannan halaye masu kyau da shari'o'i bin tabarkalla amma sai ka zo ka same mu yanzu duk mun juya mun zama ba haka ba ba wai zancen makoci ba gidanku ɗaya ba amma yana kusa da gidanka mutanen gidanku ma wasu ba su yi sa'a sun samu kyautatawar ka ba akwai wanda ana zaune da shi ne a gida kawai saboda gidansu ne amma ba a jin daɗin zama da shi ba shi da kirki ba magana mai daɗi ba mu'amala mai daɗi baya taimakon kowa kuma shi sai nauyinsa duk ya ɗora wa kowa irin waɗannan ana jin daɗin zama da su to wannan a gidansu fa kenan to ballantana a ce kuma za a samu wani kyautatawa daga gare shi dangane da makocinsa Allah ya kyauta Allah zai shirya mana al'umman nan tamu a wannan zamani kuma Allah ya ce me ke mu gane kamar yadda na ambata wancan mako da ya gabata wallahi muna son mu dawo kan values na musulunci halaye ɗabi'u da karantarwa na musulunci to gaskiya mu yi watsi da ɗabi'un waɗanda ba musulmi ba in dai har sai mun ci gaba da waɗannan mu'amalar da cakuɗin mu ɗauki halayensu to lalle ko waɗannan abubuwan da muke karantawa za mu zo za su zagonye za mu neme su mu rasa musamman ta ɓangaren kalle-kalle kalle-kallen fina-finai da series ɗin nan da ake yi series a kun san series ɗin yau a yi ɗan kaɗan yau gobe a ce za a ci gaba mutum ya bar komai saboda sai ya kalli wannan abu kuma a hankali suke shiga jikinka kai baka sani ba baka san lokacin da halin wani da kake so a cikin wannan fim da kake kallo sai kaga ya shiga jikinka ba ko ba ku san dabarar masu fim ba ne sun yi kasa mutane gida biyu akwai mai kirki akwai mugu ko mai kirkin a yi masa ado siffarsa mai kyau ba ka taɓa ganin mai kirkin a sa shi mummuna ba sai a kyautata shi duk ya fi kowa kyau a ciki saboda kowa yana son mai kyau sai ka ga kawai kana karkata zuwa ga sansa ko yana aikata wani mummunan abu yana sa wata riga ba daidai ba yana wani mummunan aski yana sa ɗankunne sai ka ga kai ma kana jin kamar ba komai yanzu ku duba ku ga yadda masu fina-finai sawa'un na nan gida Najeriya da na waje musamman ƙasashen da suke yin fina-finai kuma suna zaune da musulmi da gangan in aka tashi nuno mugu sai a sa musulmi ku kula da wannan a fina-finai ban ce fa ku je ku kalla ba yawa a fina-finan indiya da yawa tunda indiya akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba in an tashi nuna wani mugu da zai je ya kisa ko a ɗaukan gilansa ya kisa sai kaga an bashi hirami irin na yan Falastin ya sa in mace ce kuma ta sa niqabi duk wannan fa ba haka kawai ake yin sa ba fa it's not just by chance kintsawa ake yi saboda su din a sa musu kyamar masu irin wannan kayan shine a sa musu kyamar musulmi an gane yawa haka nan a nan gida Najeriya waɗanda suke na wasu ɓangarorin ƙasar nan su ma suna yin wannan samu mutum mai dogon riga mai kaya irin na Falastin yana neman mata yana kaza yana sata yana me sai a ce ashe aikin musulmi ke ana yin wannan ko ba a yi to in ka zauna ba ka da fahimtar waɗannan cewa
kintsawa ake saboda kuma mu mun koma mu ne masu rauni kullum mu ne at the receiving end azo ai mana a kawo kuma a su kuma namun da suka ce za su suna yin irin waɗannan su kuma tambada ita ce a gaban su abun koyin su sune waɗancan al'adun namu ma ba su suka dame su to don haka wallahi an shiga uku tsakani da Allah yawa ku yi kokari ku raba matan ku daga san kalle kalle tanan ne ƴaƴan ku ma ba za su kalla ba in dai kuna barin matan ku suna kallon waɗannan series din to magana tarbiyya a gidanku kuma sai dai a ce hada wa salam Allah kyauta ba fata muke ba amma dai wannan shine nasaran sakamakon ka bar waɗannan abubuwan a gidanka kana kallon su ayi kokari a jajirce ai fada da abun a hana lokacin da darasi mummunan ke shigan yara kai baka sani ba haka a cartoon cartoon din nan wani za a ce ai ba komai suke kalla sai cartoon to wani cartoon din yanzu masu cartoon din sun kintsa yanzu kun san atheist da yawa kungiyoyi da yawa da basu yarda da Allah ba suna nan suna yin irin waɗannan cartoons yawa suna nan har abin da ya shafi auren jinsi din nan yaro karami ya san bangarorin al'aura na mace tun yana dan kankani duk an fara nunawa yanzu a wasu cartoon cartoon fa ba fina-finai na manya ba to kuma duka saboda an riga an kama mu da kuɗin mu mun sayo waɗannan abubuwan mun kawo gida mun yarda cewa rayuwar ba za ta yiwu ba sai mun kalli waɗannan abubuwan yana cikin rukunai an waro da yarinya da masu an sai mata talabijin mun mai da shi rukuni ko ba haka bane kuma sai an je sai an kalli waɗannan abubuwan daka ta tashi ta saba da kallon wannan dan mai ƴaƴanta ba za su kalla ba kuma a hankali shikenan sun canza mutane su waɗanda suke kintsa wannan abun manufar su kenan kuma manufa ce mai dogon zango ba mai gajeren zango ba yanzu waye zai ce shekara 30 da suka wuce zai ce za mu kai irin wannan yanayin da muka yanzu ba zai faɗa ba zai ce kai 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 a'udhu billahi ai ba za a samu to yanzu kuma nan ba zan ce shekara 30 ba wallahi biyar ma za ku ga wani abun sabo da ba yanzu kullun ne abun ke canzawa ko in dawo da shi ma bayan ne shekara ɗaya ma nan da baɗi sai ka ga wani abun ya koma wani abu da ba kullun canzawa ake to sai mun nemi taimakon Allah kuma mu ma sai mun nuna da gaske muke yi mu yaƙi waɗannan abubuwan gwargwadon abin da za mu iya kuma Allah madaukaki duk abokan gaban nan fa qulubuhum bayna yaday ko ba haka bane zukatan su a hannun Allah suke shi yasa su suka zama haka kuma ba mai iya canza su in ba shi ba haka muna roƙon Allah madaukaki duk masu kintsa mana su lalata mana samari da ƴaƴa ya Allah muna roƙonka Allah kai mana maganin sharrin su Allah ka hana su basira da taron da za su yi da mitin din da za su yi don su cuce mu ya Allah ka hana cutar da mu da za su yi mu kuma ka ba mu tsayuwa akan haƙƙin addininka ya Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici ka ba mu haƙuri da duk irin sunayen da za a kira mu tsaurin ra'ayi ne menene da menene kar ka damu ka tsaya akan shari'ar Allah har rasuwarka wannan shine cin nasara in ka koma ga Allah ba ruwan Allah da zancen kana tsoron a kira ka kaza a kira ka kaza aikin kaza a tambaye ka aikin da kai na tarbiyyar ƴaƴanka ko rashin tarbiyya Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimake mu mu samu ina ne zamu tsaya wal jaril junubi ko mun gama da shi a jaril ba mun gama wa kadhalika al jaril junubi yawa sai mu tashi kan al jaril junubi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sallima wa sallallahu sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك